kai matsala ta da kai a rayuwa karatu a ce shekara ku dawo shamsu kadai ta gagara yau shekara ka uku fa amma har yanzu Suleimanu kai kuma kana daka irin ta tasa karatun ka yana ci gaba amma yanzu gaba ɗaya ka tsaya haddar yau satin ka biyu rabanka da hadda. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Malam maganar kan nan ta tashi. Ai ko hudu ne ko? Mu hudu ne malam. To ai kowa ya tafi da kafafu. Ni kuma ji da gani da kalami ya ishe ni. Ai akwai tallako? Yana nan malam. To ai yi kokon kai da ɗaukaka. No. Malam, me ake nufi da maganar kan nan? Maganar kai ka kawo koyo ko karatu. No. Da ake ciki ne. Wallahi da gurin malam nake. Wai ashe malam mugun maroci ne. Malam din? Malam din. Kuma malam arme ne gurin jin yare. Malam din babana ne fa. Babanka. Babana ne fa, tsaya mana kai ka tsaya mana ana faɗa mana kana wannan. Malam din babana ne fa, kai ka faɗa haka kuma ka tattara mar kwala. Kai kuma yake ce ba. Maganar ka ta farko. Yana cewa babanka. Babana ne fa. Iya tattara ma kwala ka ce babanka. Kai kai mana. Yawwa ya. To kowa ya shirya gyara rigarka, gyara wuyar rigarka normal. Yawwa to shikenan. It's okay. Silence. Action. Malam din babana ne. Ya isa. Kai Wait. kai bacci. Da kuma kuka ce ya isa. Tun ka nuna wa. Silence. Kawai ana yi. Malam din babana ne fa. Sai kai kuma ka ce babanka sai kai masa kurso. Ya isa. Silence. Wannan kuma kada ka. Wannan ne na yawa shine. Ya isa fa. Duk da wanne ga zai iya. Silence. Action. Malam din babana ne fa. A babanka. Dan da ya kalle sa. Sabe, ashe wannan malamin namu mugu ne? Kai ma kai. Mugun marowaci ne. Daga wajen malam nake. Daga wajen malam nake. An dawo nan, in dawo nan. Ina zuwa. Silent action. Malam din? Malam din. Babana ne fa. Babanka. A to kai ma kai saurin bude hannu. Kuma sannan kuma kana kike sannan kuma ba dariya. dukan kazan. Kan kalmar dukan ka. Yawwa. Kana Silent dariya. action. Malam Silent. din? Malam din. Babana ne fa. Babanka. Yawwa. Haba da Allah. Shi kenan. Kawai. Kana ji ko? Malam din. Malam din. Malam babana ne. Babanka. Ayya. Malam babana ne fa. Malam din. A'a kun motsa kun tayi wai mu kun ga action. Kallo nan. To Malam din babana ne fa. Kar gaskiya kai action. Malam din babana ne fa. Babanka. Hannunka in ka rike kwallon tasu ka ne Action. action. Malam din babana ne fa. Babanka. Babana ne.